Ke kuma? Wannan wace ce? Abokiyar aikata laifin ka ce. Me kake faɗa haka? Ni fa samsam ba aikata laifin komai bai labai. Ko sanin tamani ban yi ba. To amma ya aka yi wannan hoton ya shiga lalitar ka? Wannan ce a ita sananniyar jasarauci a Mumbai. Kowane saurayi na da hoton ta a lalitarsa. Yalla bai. Alamun takun sawayen sun zo daidai da wannan da ta samu. Gaya min gaskiya me yasa kuka je gidan a wancan dare? Wato yana bai. Boye-boyen nan ba amfani. Yalla bai mun ci ne domin mu mayar da wannan yaron. Gaskiya dai a Mumbai muka tsinci yaron. Mun kawo shigo wani a biya mu tukuncin miliyan 2.5. Gaya min wani abu. Ku da za ku hau jirgi zuwa Gowa, me yasa kuka zo a doguwar mota? Mai masaukin baki na Alfredo shine ya gane yaron a tashar jirgin sama. Ta yaya aka kuka san shi waye? Ya ba mu kwalin ashana ne da sanya hannunsa a jiki. Ya ce za mu samu rahusa idan muka nuna a masaukin bakinsa. Wannan ne kuwa kai ma ya baka ne? A wajen shikar aka samu wannan.